In dai matsala ce ta infection, yawan ciwon mara, yawan wasa da al'ada, yawan zafi lokacin da mai gida ya kusance ki, kai namiji, yawan ƙaiƙayin gaba, yawan fitar da farin ruwa da sauransu, ka nemi wa'innan abubuwa guda 5 ka yi amfani da su, za ka samu sauƙi, za ki samu sauƙi da izinin Allah. Yi wa 'yan uwa sharing ɗin wannan bidiyon domin su ma su gani su amfana. Abubuwa guda 5 da za ku tanada domin magance wannan matsala da muka faɗa. Na farko, ka nemi ganyen mangwaro, ka wanke shi ka tsaftace shi. Na biyu, ka nemi tafarnuwa ɗanya ba wacce ta bushe ba, ita ma a tsaftace ta. Na uku, a nemi kanumfari. Na 4, a nemi ɗanyar citta. Na 5, a nemi albasa. Albasa za ka ɓare ɓawonta ka yayyanka ta, in son samu ne ma a ɗan jajjaga. Ɗanyar citta ita ma a ɗan jajjaga ta. Kanumfarin ko garin kanumfari ne ko kanumfarin duka ɗan daddaka shi. Tafarnuwar ita ma haka. Shi ma ganyen mangwaron duk za a iya ɗan jajjaga shi ko ɗanye. Za ka haɗa wannan abin ka zuba a tukunya ka tafasa ya tafasa sosai, ka tace shi, ka ringa zuba zuma cokali ɗaya. Duk kofi in za ka sha ka ɗebi zuma cokali ɗaya ka safe ka sha rabin kofi da safe, rabin kofi da yamma. In dai wannan matsala da muka ambata ne, in dai ka haɗa wannan magani yadda muka faɗa, da izinin Allah za ka samu waraka daga dukkan wannan cututtuka da muka faɗa. Don neman ƙarin bayani ko tambaya, nambar wayanmu 08067989338. Yi wa 'yan uwa sharing ɗin wannan bidiyon domin su ma su gani su amfana.